tare da yin zamana abokina ka fito da ni sosai saboda na ji maganar nan da kake kuma za ka yi na gaya maka ruwa ne nasa a leda ne wato saboda yan sa ido ka san akwai yan sa ido kuma gashi kaga ka zo ka zarge ni zargi ba ke kaga zargi ba ke su ma wa'yancan ba ka sani ba sun canza ko kuma zan ce maka wato ita rayuwa ƙarshe ake duba kyakkyawan ƙarshe ake duba duk abin da mutum yake a riƙe mai addu'a shi ke nan abokina gaskiya wannan abu ba da ka gaya min na ya nutsar da ni saboda gobe ka gani da ruwa kuma ka dora ni a wayansu ka ce wani mai waye ga wani abin da yake a'a abokina saboda ni na san kai mutum da kirki na san to kirkin yana nan kullum a cikin shi mun insha Allah kuma ba za mu taba canza in Allah ya yarda abokina na gode Allah ya samu da lalle gaskiya na gode wannan abu da kamar ni lalle ayi a hankali a lura Allah ya irin wannan dai ba za ta taɓa duk abu wato ya zamana an tantance shi wato kafin a zargi abu wannan haka ne wannan haka ne gaskiya to salamu alaikum na bar da lafiya okay insha Allah